kama sa duniyar larin pin lokojiyo ne aure ah constitutional conferences meji yo constitutional conferences are between lirde da go to coaching yo awa lock to the ban and kadro shan mare kamjo yo little third constitution bay McPherson constitution bay yo asuma mare formation of political parties awa dukson nadin lock to ban and kadro ange koko adin audoin matching mado adin dai lirde da isu kokkatu lirde ro kirmai clyde chinalan tafawa balewa da shima prime minister am adu sandi lard da tada na suron zai dira sorry kawo fal jama'ilan tam tam da ba bariya aw bare tuna kulo aje Nigeria duno chudo Nigeria da sanin region yak kriya yalaya gidiya futiya kriya yalaya da shima northern Nigeria headquarters ne Kaduna kriya gidiya da Enugu shima headquarters kriya futiya da Ibadan shima headquarters yo sai yarin daso so gaska sadin kaman da gabiltai surodin yaladi zoma rokura nyama barebe kolji kantal are fe karewi fe ngalo arkum awade nasarai mazan Allah nan den badu ba kunguna fondi gawe Nigeria ro gaya na mi anera mi uga ya nera to fe yala ne and just subscribe ranno guten dalde ranno shila yini ba sai amadi bello ar gana da shila lay jirgiye 1964 nan kuma lay jirgiye yarwa ya duk socialan am de kararo ya do apia ayana am ade awo jama de sadin na de lumanzu andere lumanzu karo gana ji yasa kawo fal jama ile zai fato fal zon yimdu fato fal zon wai kaza da lalurdi zam fato fal zon tafawa balewa shima prime minister Nigeria fata awan zai wara Thailand ba shacen naman fans bau fata awan zai wara Thailand kamin zu sawon tunade za sharaf kala sar da wani ngai ngo sakashim ngo shi biyalle ne boko da sadin nan kam kuma am la so da sakashim da yan wata na am ade lardi da ta da za soron zai dai ro sorry lardi da jino zana njimal zana ande kama ande dai tielan lardi da chonoto sorare sadin nelan amma la sai rokutu are fondi lardi musko ne fondi din am de kra na sarai guzana ro sadin sadiman sai universal primary education na ya sar dauna a ilmu burukra ne le ne da aula kra za am de ilmu sa wanda karo zan kam kalan za ya rawul za wana sar dauna kirmaro mana nyiro mana akinare labu damar university and secondary school la de anam Nigeria din dum gulan yala Nigeria ko zana amma kamar university ya rule ne na la ya rule ne kam do in kakari jawo ya da sai lan ga ya durin den ba jire durin den nafsa why glass aw la so roza credit zan dia kanum san dia wusani mina durin na today gaba da kakari zan da decision in samburu ya saudi da gana ne sai aw mu kranim duro ne gura raksa kara zan ba jire ga Nigeria kalda da sanan akar am je so dai an da tartibsa wahala yayye gana zu an diyar kallar ma kranye na aunalan basirro basarte an diyar hangal zaza kranye putputnye luye na da linye na ganin an diyar amandiya klaknya amande da an diyar ma ajaftana dan krau jin krau adibi an di dare akairo amdu larda chonoto dai wajin tuska isa gai chamal lamar hawar gotuya kladom din yani ne jin adi hangal ganani larde muskonde idea lada na muskan dan tulu ya da je lock to fall major ziogu chukuma kaduna sha soja zu kam de wa cikin za da zakar mai shi madu chamo aw lada do to ska da hasu urina da aw asunu ya ra kana da ngo shi chukuma ziogu kaduna shi kabila iboy iboy aman zu diyo wa duk so sai iboa suron jidige da falma ba ada asuno kin indi minzu isana da sardauna chono tafa balewa chono brigadier zakaria mai malari kanuri mbeji mbeji chono brigadier mohammed kurba mbeji mbeji chono major general largema afagu chibok chono addu kanuri salan sai masoja kura kura don lirda rozana do sai almadu siyasa wai yazimi gama sai har marayo Yarawa Major General Adekunle Fajomi Meji she Yarawa shida sai kam arakare kanza chono
So jiyo milki di sanar sai yarin be jiro lona sai raksa kirmai di roga hai bai kalala san yar mada chono chono a sai yar mada chono ya sai kalan zaira gwamnati koktoro tero agiro sai duk so mejo sunana so ya sunana a sai soja falbe mejo general Mohamed Kurba maso mai malari so da kalamanza amma shiru Shima first United Nations peacekeeping mission ya commander ro Congo ro Shazuzana sunzu Major General Johnson Thomas Omunaku ye agui ironsi shi commanding officer suro je mulki dai shi Aimanozi very innocent shibao shi Congo la peacekeeping operation ole zani nzi ago Kaduna so ye je mulki sadina general la soja ye Nigerian dahana mai chenna da Allah shiro kolle awum lardi jaya nuftin lefa ma mi luma suro fata man konnu tana are konnu fata yeje Allah general ironsi is kuran lardi yero wollono kuran lardi yero 1966 is wollono ya tuska confusion na de Nigerian Federation de chama ne rogun nga region de yak northern region na western region na southeastern region dai dare midwest kuma Niger Delta ne chotolo dai ironsi isnalan ni ai Nigeria do difference awa soja rishi unity hierarchy be shilan shilan dum gade gade ba shin du soka nationalistic in nature very cohesive military discipline doctrine be dai ai Nigeria do tuska jiriye so adini ya ta sudo dai tunda arma federation do sudo da kole unitary ro Nigeria da tie dai Nigeria zamdu ironsi shima president and commander in chief Northern Parliament Kaduna ide ba Western Parliament Ibadan ide ba Eastern Parliament Enugu ide ba Benin ide ba dai Supreme Military Council shima lar da su notin dai respect in the military structure is to the rank general soja shima shiro salutin dimin dai shi state tanzanian major Hassan Usman Katsina shima governor ya lairo sidu Kaduna na kono Colonel Ojuku Inugulan Napkono. Asuma mare dai awo awo wurote yoshe nasa yarawa inga nazana adu a kanal soja imbe yarawa dai na shanzarin gana no gana zana dai leturam du isu banna bari atu ai leturam du banna bari atu sa iron sin nepsina dun photo sirdona so chenunaide soja butnza kamin sirdonaide karu kamin sirdonaide ro shigina ha biya goti dazana gaskiya tafi kaba kuma jarida da photo din chutulo am sir nafka na yin sai adu soja lardi sai sana da am kurande chono kanza le zai ngo sirdona cheni tafa balewa cheni zakara mai malari chenina Mohamed Kurba ma chenina largema chibok chenina ade kulle fajo bi chenina nda sai kanza le nda azik le zai do azik sarin shi ne lefa mata nan karo america ro litaro leono a wolo ye fursinarin yowa asutuba dai sai yadi chaman a shellar da kanza ro dim an dai yazo dai da allah nigeria da yekti da am yana sai maburman afuno abadiza araba kasan Abu Nabra ambe kuma ina kuma allar da nyamuri a sai ma araba kasan shi kure mana fa a arabu jihadis araba kasan awa photo sar da wani sar na tafabule wa jinin na sorna shi gozu kala ta wa wir gina ta kamine gina ta asuna mana dai dai allan a a lar da da awar ta tirwa shi dia idea ta tirwa da kallu dai iron city tulo boroman sai ma hangal bagi so do rollo no ma nyamuri isa amdo cheni akure nyamuri cha rakar mai yodo monjin ba tartib din jaskada sai ya da yo kurukin indi minzu awa ne ragun gana am anime da sai mangu so monti krata dai malman nyamuri ai na lo isim cidan malam monti yaro gawo da yada litarin sai ma malam monti a ai na kar isa cidan da samoyin ashe kirmai lardi da mo da lardi da kanza ro da yoro chama ya her ne gin sarau her ne gin sarau ya har ma mare nan ta hankali suri ada wa zana da Allah gonde lardi ta tiro har ganiro da walta kirmai shi ma da fallada sai kirmai shi ma da fal zanne landa shi iron sai da anma ajalin zoro walzu bahano chono gin a da ayin zai kal soja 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 chono assassination da ma sha chono da sha chenunan awo
au burgeri abakiyari so abakiyari hasas usman katsina so jiyar mulki ya risa rinari da idean ngormaya awa kamya lai wazan